Rabba na samu gama da lafiya. Dan jiyo da mic din nan mu. Yau yaban manzo na dauniya, Annabina. da san nake ta tutiya, Annabina. masoyinsa shi zai sha ta rairaya, Annabina. lahira ama shi ba gwagwarmaya, Annabina. duk ina masoyansa mijin juwairiya, ina da fa'atan duk mu haɗe a Saudiya, kwana madinarsa cikin tarairaya, Madina wayo ni zuciya, Madina kin sace zuciya, Rabbana kai mu garin Muhammadu, mu ziyarce ya Aminu Hamidu, mu bi sahun bayan ka zuhudu, motar yabansa mun shige muna gudu, kana mun yi nisa kuma ba mu jinkira, a bayan ma'aiki koyi na fa mun tara, mun aje magauta makiya sinadira, idan muna da sandan gatar Ubangiji, wanda ke da komai mai ba mu agaji, zarrafinsa sami umar amuje haji, mun ziyarci shugaban duwannu mai aji, a idan aji ake nema sai mu faddalu, kowanne zarrafin girma ne mukamilu, shi ne na bari shi ne ke amsa walu, wa na ba wa raina bayan bizammilu, na yi zurfi a fagen sana'atu, wanda na mace ina ya san hadiyatu, kai kadai na kare a unwan Khadijatu, muna na Aisha babar Ruqayyatu, duk wanda ba kai bane ba yana da gundura, yana a cikin gidanka na shahara, na yi ta ma kirari maɗalubi shakira, kowanne zarrafin bayi da haka dara, mai zana ce da kai rasulul malahibi, kauna da sanka da kirji na suka yi gami, suna shiga makulli kato ya yaba mi, da na ji an kira ka jage sai na azumi, a ina ta yin barin daɗi da jinka annabi. Kai ka tafi minti da